annabi ya tsaye da mu kakka yi 34 kakka yi 32 ka yi 33 din nan yadda ya nuna a nan sirrin yake ya ce bukuratan wasila sai sa kaidi don ishara ga wannan sirrin amin saboda annabi. sai Ali Imran aya ta 191 Allah ya ce inna fi khalqis samawati wal ardi واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. jama'a ga abin da Allah ya ce a cikin halittar samai da kasai da sabawa dare da rana akwai ayoyi ga masu hankali. Su waye masu hankali? Abun Allah wanda suka tara kuɗi, wanda suka yi haddar ayoyi ba su lazimci janibin aiki da su ba ko hadisai na burga, sai Allah ya ce duk ba su bane. allazina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim, waɗannan da 'yan duniya suke kallon su kallon wato jikanayika, abin da ake cewa ga su rugu in baka bawo. fanada bi'a ala sauti, don Allah ku biyo da nan, ya kira bi'a ala sauti da maɗaukacin sautinsa, ya ƙura muryarsa ya ce ne la ilaha illallah wahdahu la sharika la lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa hayyun la yamutu abadan biyadihi alkhairu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wanda ya ɗaga muryarsa ya shiga kasuwa ya ɗaga murya ya faɗi wannan, kun ga magana ɗaga murya gata gashi kuma aka ce a kasuwa. To ɗan bid'a ne ke nan ko ya saba ayoyi? Ga annabi zai bayani. Shi annabi a gon sai ce wanda ya wannan kutiba lahu alfi hasanatin, za a rubuta mai hasana miliyan. Wa muhiya anhu alfi sayyi'atin, za a share masa sai a miliyan. Warufi alahu alfi darajatin, za a daga shi daraja miliyan. Hasana miliyan, sai a miliyan, daraja miliyan, miliyan 3 a lafazi daya, saboda albarkar mai daga murya. Ka ji falalar daga murya a cikin Tirmidhi babu ma ya kuli za da khala suka, ta duba ka gani in ba ka san falalar daga murya ba. To kun ji daga murya ta ba mutum daraja miliyan, hasana miliyan da gafara sai a miliyan. In fa Allah ya ce sayi'a, to kowace ɗaya ta yi dala da goron dutse miliyan. Wani abu ya ragu a taskirarka ba ga aljanna kai tsaye, albarkan mai ɗaga murya da zikiri. To wannan jama'a wanda ya shiga fa kasuwa kenan, kasuwa ya shiga, kasuwa an yi ta dan ciniki ne sai da sirra. Ya masallaci shi ko me za a yi mai? Domin shi masallaci Allah cewa yi wa man azlamu mimman mana a masajidan lahi an yurkara fi hasmuhu wa sa'i fi kharabiha. Wa man azlamu ai la ahada azlamu, babu mafi zalunci daga mutumin da ya hana a shiga masallaci a ambaci Allah, ba mafi zalunci. To kun ji su kuma tasu sifar, daga nake cewa wallahi mu gode Allah, wallahi mu gode Allah. Kun ga jama'a a can kun ji Qur'ani me ya faɗa kan masu zikiri, nan kuma ya zo kan masu hana a yi zikiri ga abin da ya ce. Babu azzalimi da ya kai ga mutumin da ya hana a shiga masallaci a yi zikirin Allah. To wannan shine abin da Tirmidhi ya rawaito. Sai riwaya Bukhari, shi ma Bukhari ya rawaito hadisin ɗaga murya da zikirin Allah. Su duba kitabu sifatus salati, babin zikiri bayan an idar da sallah. Bukhari ya rawaito daga Abi Ma'badin bararren Abdullahi bin Abbas, daga Abdullahi bin Abbas. Abdullahi bin Abbas yake cewa anna raf'a sauti bi dhikri hina yansarifu an-nasu min al-maktuba kana ala ahdi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Daga murya da zikiri yayin da aka yi da sallah za a watsi ai ta zikiri la ilaha illallah la ilaha illallah, yace wannan ya kasance a zamanin manzon Allah haka mutane suke yi. In ji Bukhari fa. Har Ibn Abbas ya ce kuntu alamu idan sarrafu bi zalika, ina in ban samu zuwa masallaci ban an idar da sallah da haka nake gane yana daga inda yake jiwo harguwar zikirin sahabbai suna fashewa daga sallah. Jama'a Bukhari ne ya rawaito. Har yau
in ba kuma ta ba a can baya mun kawo man zakarani fi mala'in zakartuhu fi mala'in khairun min mala'i ko khairun minhum a ɗayan riwayoyi. To mu da kan abin da suka ce Abdullahi bin Abbas ya faɗa, ya tada mutane suna zikiri, ya ce yan bid'a ne ya kore su, ƙarya suke. A duba alhawi lil fatawi na Suyuti yayi bayani kan wannan magana maudu'iya ce. Kuma sannan ya dace ma muqaddar sahihiya ce, ai ba hujja bace. Ya ta yi karo, wannan asari ne na Ibn Mas'ud, ya karo da hadisan manzon Allah wanda tabbatattu ne, kuma za a gabatar da su kan wannan asari. Yace sannan kuma kasabata wato yace wannan hadisai da aka kawo wato tabbatarwa suke, kamar hadisin Ibn Abbas kenan. Ibn Abbas yana cewa ina gane an gama sallah da zikirin da nake ji. Kun ga tabbatarwa ne. Ibn Mas'udin yace ba za a daga murya da zikiri ba, shi kuma korewa yi. To a ka'idar su al-musabbitu muqaddamun ala nafi, wanda zai tabbatar ana gabatar da maganarsa kan mai korewa. Shi wannan tabbatarwa yi, wancan korewa. Dan haka magana Ibn Abbas bisa ka'ida ta malaman hadisi gaba take da ta Abdullahi bin Mas'ud. Wannan ta wata fuska kenan. Ta wata fuskar Abdullahi bin Abbas baharmaniya ne akan Ibn Mas'ud, shi bai wuce tulu ba. Ana magana bin Abbas tarjuman da Qur'an ke, ana ce masa habrul umma, habrul umma. Saboda haka ana magana bin Abbas, Ibn Mas'ud bai da magana. Ya ci gaba da cewa ku duba man ku ga malaman hadisi suka gabatar da magana Hassanu kan ta Sayyidina Umar, tare da bambancin da yake tsakaninsu nisan sama da ƙasa. Sadda Sayyidina Umar ya tadda Hassanu a masallacin Annabi yana ta rera kafidan sa irin wanda yawa ma'aiki, sai daka masa rara har irin zafin Sayyidina Umaru Hassanu bai tsorata ba, sai ya maimai da martani, sai ce kuntu unshidu fihi wa fihi man huwa khairun minka. Na kasance ina rera wannan waƙoƙin a cikin wannan masallacin, kuma a gaban wanda ya fika bai hana ni ba, dan me za ka rare ni. Sai na Umar mai yawan bin gaskiya ne, bai ce ka raina ni ba. Shine Ali ba in ya ce a daka Hassanu sai a casa shi a gun, amma da ya ji gaskiya sai ya biyu. To wannan kenan mun dube wato Hassanu ne ya karawa Sayyidina Umar, da ya bi shi karfin hujja aka ɗauta Hassanu aka bata Sayyidina Umar. Wannan kuma Ibn Abbas ne ya karawa na ƙasa da shi a ilimi da faɗin kirki. Ta wa za a ɗauka? Ta Ibn Abbas. To wannan shine bayanin da ya yi. To sannan kuma ta wata fuskar, wato fuskar tabbatar wannan magana Abdullahi bin Mas'ud bai faɗi ta ba. Me san ya tabbata wannan? Ya duba kitabu Zuhdi na Imam Ahmad bin Hanbali, ya kawo riwaya daga Abdullahi bin Mas'ud ga abin da yace, haddathana Husayn ibn Muhammad haddathana Mas'udi an Amir ibn Shaqiq an Abi Wa'il qala, Abu Wa'il jama'a yana cikin manyan almajiran Abdullahi bin Mas'ud. Ga abin da Abu Wa'il yake ce, ha'ula'i allazina yaz'umuna anna Abdullahi kana yanha an zikri ma jalastu Abdullahi majlisan illa zakara Allah fihi. Masu da wannan ce Abdullahi bin Mas'ud ya hana ai zikiri, yace ƙarya suke, in ji almajirin sa. Yace ban taba zama da shi a wani mazauni ba sai ya daga murya yi zikiri. Shi ma zakiri ne, yana cikin zukkaru. Har yau Imam Ahmad ya sake ruwaita a kitabuz Zuhdi daga Sabitul Bunani, shi ma Sabitul Bunani almajirin Abdullahi bin Mas'ud. Ga abin da yace, Abdullahi bin Mas'ud ya ce, inna ala zikirillahi, masu zikirin Allah la yajlisuna, suna zama zikiri, wa inna alaihi min al'asami amsal aljibali, a halin sun zauna da zunubai kamar duwar wasu a wuyansu. Wa innahum la yaqumuna min zikrillahi ta'ala ma alaihim minha shay'un, ma alaihim minha shay'un, amma ba sa tashi daga zikirin nan face babu wani abu daga wannan zunubin. Albarkar zikiri Allah duk ya gafarta musu, sannan ya hana ayi. Wannan ita ce riwayar sa gun amintattun almajiransa, shi ma gashi ya ce babu ruwansa, kakka nasabta mai kin daga murya a zikiri, ga falalatta a ruwaito, kuma shi ma yana yi, kuma kai waje bai, ya annabi zai yi abu ya kwadaitar a yi, sahabbai su yi, Ibn Mas'ud ya saba. Kai wa Ibn Mas'ud adalci, ka zalunci Ibn Mas'ud. To ba wannan ba kawai, game da Ibn Mas'ud duk sahabbai sun haɗu kan daga murya a zikiri,
yana daga cikin qurbatu. Bazaru ya rawaito daga Mu'az ibn Jabal daga Annabi sallallahu alaihi wasallam, hatta walau karatun Qur'anin da muka faɗa a can baya wanda nake cewa suna jin karatun ne su zagi alqur'ani aka hana, to shi ma hanin ya gushi da musulunci yayi karfi, manzo Allah sai umarni a daga murya da zikiri, da ba ta ana tare da ni wannan kuma wannan gara ce zan musu, inda abinda suke zan yi sai in ce duk waɗannan lasifikokin na kan hasumayan nan, na kan ƙuffan nan, na bakin titin nan duk a cire su dan an hana ɗaga murya da karatun Qur'ani. Wala ta jihar bi salatika wala tu khafid biha, sai kai iya kai da na cikin masallacin, amma zaka ji alhamdulillahi rabbil alamin kuma ga lasifikoki an zuba ko ina raɗa ko ba haka bane, to wasu ma hakan mota da an zuba, to sai an cire su. To amma mu ma irin wannan abinda muke so kawai tafiyar muke so, ba ruwan mu da me kake, mun dai ga musu da muna da hujjojin da insha Allah duk farmakin da aka kawo za mu mai da martani. To gashi manzo Allah sai ke cewa man salla bil layli falyajhar bi qira'ati fa innal mala'ikata tusalli bi salatihi wa tasma'u li qira'ati, wanda zai karatu da daddare in ji manzo Allah yi falyajhar ya daga murya, domin mala'iku suna sallah da sallarsa, kuma mala'iku suna kashe kunne suna sauraron sa, da fata ana ji. Har yau al-Imam an-Nawawi ya keɗa wannan magana ya gama da ita, a duba fatawi na al-Imam an-Nawawi abinda yake cewa al-jahru bizikri haythu la mahzura shar'an mashru'un mandubun ilayhi, wato ce bayyana murya, daga murya da zikiri idan har babu wani abu wanda yake na illa da zai iya faruwa, to yace abin shar'antawa ne kuma abun so ne. To kun ji fa nawa wanda wannan dodo ne, ba malamin hadisi bane kawai, dodon malaman hadisi ne. Al-Imam al-Hafiz Yahya ibn Sharaf an-Nawawi mai Riyadus Salihin, mabi yawan ummahatu kutubul hadisi duk ya musu sharhi. Bal huwa afdalu min al-ikhfa'i, Nawawi yace kai daga murya da zikirin ma yafi a boye, yafi daraja. A ina inda ba sabi Imam Shafi yace a mazhabin mu na Shafi'iyya, dan ba Shafi'i ne shi, yace a gummu mu Shafi'awa daga murya da zikiri yafi a boye. Yace wa huwa zahiru mazhabil Imam Ahmad, ba ma mu kadai Shafi'awa ba, Imam Ahmad ma a haka yake. Kuma wannan ita ce ihdar riwayataini anil Imam Malik, ita ce ɗayar riwaya biyu da aka rawaito. Dama haka na gaya muku akwai magana mafi inganci wadda aka rawaito, shi wa Imam Malikun ya sarraha da cewa a ɗaga murya da zikiri a taru don yin shine mafi fice. To mu anan muka tsaya, da haka kakkace ba Malikawa bane mu, kai ne baka san Imam Maliku ba. Wannan magana da ya faɗa ya ce bin naqal al-Hafiz ibn Hajar, shi ma ciro ce daga na gaba da shi, daga littafin Asqalani Fathul Bari, a nan magana take. Kun ga abu ya zama karfin doki, ya kora zantuttuka masu yawa, a ƙarshe ke cewa faqad sahha ma yajidu an 20 hadisan, sama da hadisi 20 sun inganta waɗanda suke umartar al'umma annabi daga murya da zikiri, sama da hadisi 20. To wace sunna kake so bayan wani? Sama ba hadisi 20 ba, sama. To ko hadisi da aka samu ya ishi duniya. To ga Nawawi yace sama da hadisi 20 ya inganta da yake umarni a daga murya da zikiri, in ji Nawawi. To sai na ɗauko guda ɗaya daga ciki, hadisin da ya kawo na Zubairu daga mahaifinsa Abdullahi bin Zubairu, ya ce kana Rasulullahi idan sallama min salati, kansa manzon Allah ya kasance sanda ya idar da sallah ya kulu bi ala sautihi, duk sanda annabi ya idar da sallah sai ya tara zikirin Allah, ya rangada zikiri, la ilaha illallah وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير ولا حول ولا قوة إلا بالله ولا نعبد إلا إياه له النعمة وله الفضل. sai manzo Allah ya daga murya ya kure sauti ya faɗi wannan duk sadda ya idar da sallah. In ji Abdullahi bin Zubair. Kun ji wannan jama'a? To nan ya kawo hadisai sama da 20 din da ya faɗa. Bayan ya gama sai ke cewa kai wannan mas'ala fa malamai sun gama da ita kafin mu. Shi Nawawi, shi ma Nawawi mai shekara wajen 600 yau da wuce, shi ma na faɗa kafin su malaman su sun gama da ita. Yace a duba littafin Shehu Ibrahim al-Kurani, yace har wato risala biyu, talifai biyu akai. Na farko Nashruz Zahar
fi zikir bil jahr sunan littafin kenan. Na biyu ithaful munibil awahi bi fadlil jahri bi zikrillah. Wannan littafai ne duka akan matsala ɗaya, daga murya da zikiri. Magana ce ta matsalar shekara kusan 900 baya nan, kai kuma da ka zo yau kake cewa ba ta inganta, ba mu ganta, ba ro juro mu santa. To ya za ka santa, karatu kake? Karatu kake ba. Alalamatu da hadawi shi ma ba a bar shi ba. A hashiyar ta maraqil falahi ga abin da yake. Al-Imam Sha'rani Hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Jama'a kun san Abdul Wahhab Sha'rani kuwa? To ina son ba ku wata fasila, ba magana sa zan ba saboda karatu a gaba da yawa. Al-Imam Sha'rani wato duk mutumin da kuka ji mutanen nan suna yawan yafitarsa ba karaman ajiya Allah bace. Ba sa jifan bishiya sai mai yaya. Kana neman zahiri war'i taqi kuma bahari tinjim kamin ka samu irin Abdul Wahhab Sha'rani ka ci kwakwa. To ga abin da ya faɗa a cikin littafinsa zikiru zakiri wa shakiri yake cewa ajmal ulama usalafan wa halafan ala istihbab zikrillah ta'ala fil masjidi wa gairiha min gairi nakir. Malamai na da na yanzu shi ma yana da wajen 500 ne yanzu da wucewarsa, yake cewa malamai na da na yanzu sun haɗu akan wato mustahabbi ne a daga murya da zikirin Allah kuma a masallatai. Yace amma da sharadi kar ya zam a wato tashwishin mutumin da yake bacci na larura ba baccin gafala ba, ko kuma mutumin da yake sallah kamar na filfili kar kai tashwishin sa, ko kuma mutumin da yake karatun Qur'ani kar kai tashwishin sa. Wannan duk yayin da zai zama kun raba wa juna haƙƙi, kullum yake karatun nan to kuma ba za a ce ka dinga zikiri ba, a sai ku raba lokaci, shi yayi a lokacin da zai yi kai a naka, shi ma mai baccin ku raba lokaci. Za mu kunna lazifika mu je zikiri ya karfe 1 daga nan ka kwanta, haka kawai zai mu kashe ta tun 9 dan kawai kai ta murshari, a'a mu raba lokacin. To ka aita shi wushi da ku kuma Muhammadawa in an kawo ƙara da Allah an hana mu bacci ku rage muryar lazifika, inda hali ku kashe ta gaba ɗaya, ku tashi zikirin ku kadai, saboda ga abinda malaman mu shugabannin mu suke gaya mana, mu kuma an san mu da biyayya, haka ne? To sai wannan mun gama da matsalar daga da zikiri, ga malamai abin da suke ce musu, ce to naji falalar zikiri, taruwa a zikiri, daga murya a zikiri, to amma kuma ai zikiran da kuke na bid'a kuke, ba zikirai kuke ba irin wanda aka ruwaito, kamar yadda na faɗa muku a wannan kasadin da gashi yanzu Ibrahim yana cewa ya zo da kasadin wanda ya kama hailala ya ja ta yi mata gatsali suka kyalkyale da dariya. Kuma da dan bid'a wa zai wani zikiri da la ilaha illallah, ai bai inganta ba hadisin rarrauna ne. Wai amma mutanen nan saboda su kullum yan bid'a ba sa son su aiki da sunna, ga sahihi la ilaha illa huwa da la sharika lahu lahul mulku lahul hamdu, sai suka dau wanda yake da ifi, sai ka ji suna cewa la ilaha illa Allah, shine fa suka kyalkyale da dariya. Hailala yayi wa wannan, la ilaha illa Allah yayi wa wannan, kuma musulmi ne wanda suka kyalkyale da dariya. To dan haka na kawo wannan babi, kuma akwai wani kasar ɗin daban wanda na ji nasu su ɗan bid'ar, shi dai mai magana hailalan can shi ne yake kuma cewa wai Allah ba zikiri bane, ko me kake faɗa kawai Allah ba wani abu da ko kantar ko labari ko kawai Allah ya ce ba zikiri bane. To da haka na aje wannan matsala dan mai da martani. Mai faɗar wannan bai san sunna ba, kai bai ma san girman Allah ba, kuma abin tausayi ne. Ya duba muwadda kitabul qur'ani babu du'a'i, ya duba tirmidhi babu du'a'i yawm arafa, ya ga abin da manzon Allah ya ce. Annabi cewa afdalu ma qultuhu ana wan nabiyuna min qabli la ilaha illallah, gayan tagata yace abin duk da wani annabi ya faɗa gabani na da abin da ni na faɗa bayan su ba wanda ya kai la ilaha illallah, la ilaha illallah, babu in ji manzon Allah. To shaidawa za mu jira wa burindin shi ga abin da manzon Allah ya faɗa.
da haka dabara ta rage ga mai shiga rijiya, ko ya bi kuringa ko ya dira shi ta shafa. Mu dai mun gode Allah da kwalabar ta ritsa da mu ba. Har yau duba Tirmidhi babu ruqiyya, wanda kuke cewa ruqiyya a yanzu, ruqiyya a babu ruqiyya a Tirmidhi. Shi ma Tirmidhi ya rawaito daga Abu Hurairah ga abin da yace, ma qala abdun la ilaha illallah, haka gayanta manzo Allah ya faɗa. Bawa bai taɓa buɗe baki ce la ilaha illallah illa futiyat lahu abwabus sama'i hatta yufdi ila al-arshi majtuni batil kaba'ir. Bawa mutum zai kama la ilaha illallah, manzo Allah ya ce jaza'in sa za a buɗe masa kofofin sama, zai tafi dingir kai tsaye sai ya dangane da al'arshi. To kun ji magana al'arshi, ai lalace ba su kama ba su ma da suka ga nasu magabatan ba su kai gare ta ba suke musa, ko a ce an ga al'arshi ko a ce an je al'arshi da ruhi. Gashi manzo Allah yana faɗa a Tirmidhi, in wannan bata ne gashi daga inda ya fito.